الحمد لله على منه وتوفيقه وعطائه ونعمته، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. bayan Allah hudubarmu tana bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da girmansa da mukaminsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala bai yi wata halitta mai daraja ko mai girma ko mai kima ba kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi da zama rahama ga talikai. Allah ta'ala ya aiko shi da musulunci, wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya saba masa ya halaka. Dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda baya so. Aka ce waye baya so ya Rasulullah? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba ni baya so. An ta kawo annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki iri-iri. Allah ta'ala yana karewa da kansa. Waɗanda yake musu wa'azi da karantarwa suka dangana shi zuwa ga abin da ya shafi taɓin kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nun wal qalami wa ma yastur ma anta bi ni'mati rabbikal majnun. wan najmu idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma bi sahibukum min junun wa ma sahibukum bi majnun. Allah ta'ala ya kare ma bi sahibukum min jinna. Allah ta'ala ya kare annabi sallallahu alaihi wasallama daga harin makiya. Kuma Allah ya bashi cikakken daraja da cikakken girma, yace wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kana kan halaye da dabi'u masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun mutane a wajen halitta da kuma wajen hali. Dabi'unsa gaba ɗaya Qur'ani ne sallallahu alaihi wasallama. Shine mafi jarumtan mutane, mafi karamcinsu, mafi tausayinsu, mafi karewa, mafi sanin Allah da addinin Allah da abin da Allah yake so. Shine mafi gaskiyar mutane, shine mafi gudun duniyar mutane, shine mafi juriya, shine mafi haƙuri. Yakan yi murmushi tare da jama'a, yakan yi kuka saboda tsoron Allah. Allah ya bashi fasaha harshe, yana da tabbatacciyar zuciya, yana da sauƙin hali, ya iya mu'amala da zamantakewa da kowa, yana da ƙarfin hankali, yana da dataccen ra'ayi, yana yin abuwa, yana rangwame ga wanda ya nuna na masa. Mai tausayi ne, mai rangwame ne, mai nisa ne ga barin kausasawa da kuma tsanantawa. Yana faɗar gaskiya a kowane hali. Amintacce ne shi a cikin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa. In ya yi magana, duka gaskiya ce. In yi alkawari, yana cikawa. Yana da ƙarancin magana, amma yana da yawan zikiri da istighfari da ambaton Allah. Yana fifita waninsa a kansa in wani ya zo da bukata. Yana yin kyautar wanda baya tsoron talauci. Shine mafi girman mutane a wajen imani. Shine mafi darajarsu a wajen hali. Shine mafi kyawunsu a wajen ibada. Shine mafi gaskiyarsu a wajen tsoron Allah. Shine mafi jarantarsu. Shine mafi tausayinsu. Shine mafi kunya. Halayensa shine alqur'ani. Shine cikamakin annabawa. Shine shugaban manzanni. Shine shugaban masu tsoron Allah. Shugabancinsa ya haɗa dukkan halittu mutane da aljannu. Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai. Ya yi tafiya da shi a Isra'i zuwa Baitul Maqdis, sannan aka hau da shi zuwa saman bakwai. Allah ya kira shi da lafazin annabta da manzanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da haƙoƙi masu tarin yawa akan al'ummarsa, daga ciki yin imani da shi, da ƙaunarsa, da yi masa biyayya, da gaskata shi cikin duk labaran da ya bayar, ko ka gane ko ba ka gane ba, da kuma nisanta abin da ya hana, da kuma ka abota wa Allah sai da shari'arsa. A yi masa salati, a yi masa sallama, a girmama shi, a girmama sakon da ya zo da shi, a lazanci wannan, a kuma yi koyi da shi cikin maganganunsa da ayyukansa da halayensa da sauran halayensa. A ji nauyinsa yana da cikin haƙƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallam a kanmu, yi kwaɗayin yaɗa sunnarsa da aiki da ita da kuma karantarwarsa da isar da ita ga mutane. Yana daga cikin tushen addini a dinga yaban annabi, ana girmama shi, ana kuma yabansa, ana ganin nauyinsa, ana ganin girmansa, domin wannan shi ne addinin gaba ɗaya. Da darajarsa ta zube to addini ya zube, da matsayinsa ya faɗi to addini ya faɗi. Gaba ɗaya addinin shi ne sila tsakaninmu da Allah. Ba mu san Allah ba sai ta hanyarsa, ba
hanyarsa ko ba za a shiga wuta ba sai an saba masa. Alqadi Iyad yace ka sani ya kai dan uwana ilam, ka sani ya kai dan uwana wa faqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu da ni da kai. Anna jami'a man sabban nabiyya, to dukkan wanda ya zagi annabi au abahu ko ya aibanta shi au alhaqa bihi na kasar ko ya jingina masa wata tawaya fi nafsihi akan kansa au nasabihi ko ya soki nasabarsa au dinihi ko ya ci mutuncin addininsa au khasalatin min hisali ko ta dabi'a daga cikin dabi'un annabi au arada bihi ko ya annabi jirwaye yayi masa shagude au shabahu bi shay'in ko ya kamanta shi da wani abu ala tariqi sabbilahu bisa tafarkin zagi a gare shi au isra'i alaihi ko ya wulakantar da shi au tasgirin sha'ani ko ya kaskanta sha'aninsa au tadminu ko kuma ya tauye masa daraja wal aibu lahu ko ya jingina masa aibi ko kuma sabun lahu, wannan hukuncin sa mai zagi. Wal hukmu fihi, hukuncin da za a yi masa hukumu sabbi, hukuncin wanda ya zagi annabi yukuta a shari'a za a kashe shi kamar bayyinuhu kamar yadda za mu bayani. Wa qala aidan ya sake cewa wa kazalika man la'anahu, haka wanda ya jingina masa la'ana au da'a alaihi ko ya masa mummunan addu'a au tamanna madarratan lahu ko ya yi burin wani abu ya cutar da shi au nasaba ilaihi ma la yaliqu bi mansibihi ko jingina masa abin da bai dace da matsayinsa na annabi ba ala tariqi zanni, yana da zarginsa au da aibi ko yana aibanta shi min jihatihi aziza, ta matsayinsa ko ta bangarensa mawaiya bi suhbin min alqawl, da maganganun fada wa kujirin da kuma maganganun rashin mutunci wa munkarin da maganganun abin ki min alqawl wa zurin da kuma idan ƙarya au ayyarahu bi shay'in ko kuma ya aibanta shi da wani abu mimma jara min al-bala'i, saboda abin da ya gudana a kansa na jarabawa au ga masahu ko ya tauye masa daraja bi ba'd al-awarid al-bashariyya, irin abubuwan da suke bujurowa mutum al-jaizat wanda ya halatta gare shi wal ma'qudati ladayhi da kuma abin da yake sababbe a gare shi. Wa hadha kulluhu ijma', wannan duka haɗuwar kan malamai ne babu ko ɗaya da saba min al-ulama idan dukkan malaman duniya wa a'immatul fatawa da malaman da suke ba da fatawa millatun sahabati tun zamanin sahabbai yadda Allah tabbata a gare su ila hannun bajarra har zuwa kiyama ta tashi. Wa qala Abubakar ibn al-Munzir, mala Abubakar ibn al-Munzir yace ajma'a awamu ahli al-ilm, yace dandazan taron gayya na ma'abota ilimi sun tafi ala anna man sabban nabiyya, wanda ya zagi annabi yuqtal, za a kashe shi. Wani man qala zalika, daga cikin wanda suka yi fatawa da wannan Malik bin Anas, akwai Imam Malik, wa Lays bin Sa'ad, akwai Malam Lays bin Sa'ad, wa Ahmad, akwai Imam Ahmad, wa Ishaq, akwai mazhabin Malik Ishaqa, ko kuma mazhabin Shafi'i, wannan shine kuma mazhabin Shafi'i. Wa la tuqbalu tawbatuhu, ko ya ce ya tuba a tura shi lahira, ba za ka fito masa a duniya ba, inda haula masturina a cikin duk wajen malaman nan. Wa bi mithlihi qala Abu Hanifa, haka nan malam Abu Hanifa ya faɗa wa ashabu da dukkan almajiransa wa Thawri da malam Thawri wa ahlul Kufati wal Auza'i, duk sun tafi bil muslimi to idan musulmi ya zagi annabi lakinnahum qalu hiya riddatu, idan zagi ya tabbata yayi hukuncin sa yayi ridda. Wa haka Tabari mislahu, malam Tabari ne tafsiri ya haka yake magana irin wannan an Abi Hanifa wa ashabihi liman tamaqasahu alayhi salam, ga wanda ya jingina wa annabi tawaya au bari aminu wace ba shi ba annabi au kazzabahu ko annabi ya faɗi wata magana ya ƙaryata wa qala sahmin liman sabbahu, malam Suhun ya ce wanda ya zagi annabi zalika riddatu, wannan ridda ce kazzan da kati game da zindikai suke. Wa qala Muhammad bin Sahmun ajma'al ulama, dukkan malamai ya haɗu ala anna shatiman nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mai zagin annabi al-mutalaqisa lahu, wanda ya tauye annabi kafir ba musulmi bane. Wal wa'idu jaran alayhi, hukuncin ya hau kansa bi azabin lahi lahu, akwai azabar da Allah zai masa.
wa hukumuhu inda ummati hukuncinsa kuma a wajen malamai al-qatlu a kashe shi. Wa man shakka fi kufrihi wanda yake shakka akan wanda ya zagi annabi ba kafiri bane wa azabi ko bai cancanci a hukunta shi ba kafara shi ma ya kafirta. wa qala Abu Sulaiman al-Shaddani mala Abu Sulaiman yace da alamu ahadan ban san wani ƙaya ɗaya ba minal musulmi na cikin musulmi iktarafa wanda ya kawo sabani ko ya saba fi wujubi qatlihi cikin wajen kashe wanda ya taba annabi idan kana musliman mutuka yace shi musulmi ne kuma ya zagi annabi aka kai shi kotu alƙali ya bincika ya tabbatar da zagi hukuncin sa kisa. wa qala ibn qasim an malik ibn qasim yace daga imam malik fi kitab ibn sa'mun al-kitab malik ibn sa'mun wa su'mun wal mabsut wal tibiyya yace wa akawu tarif an malik haka nan malam mutarif ya akaito daga imam malik fi kitab ibn habib man sabba nabiyya wanda ya tabbata ya zage annabi min al-muslimin kutila a kashe shi wanda mustata ba za ka fito ba sa. wa qala ibn qasim man sabbahu wanda ya zage shi ma'ana ya tauya idan kana masa tawaya aushe ta mabu ko ya masa ashariya ko ya fito ta magana ta tawaya gare shi au abu ko ya aibanta shi a shigarsa kai ko ta yi riga annabi ta yi datti sai an kashe shi saboda wulakanci. au ta nan asahu ko ya jingina masa tawaya fa inna yuqta za a kashe shi. wa kullu inda ummati al-qatl ka zindiq za a kashe shi da ta kashe zindiki ba a karban tubansa. wa min riwayat ibn al-mus'ab haka riwaya malik ibn mus'ab wa ibn abi uwais da riwaya malik abi uwais yace sabina malikan naji imamu malik ya koyi yana cewa man sabba rasulullahi wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a kaushe tawo ashatan wa sabu duka ma'anarsu tawaya ne sai yadda kundin shari'a ya fassara menene zagi ne ce mutunci cikin biyun da za a tabbatar da ya abu ko aibanta shi auta na ƙasa ko jingina masa abin da ji an tawaye annabi mutum a kashe shi. musulman kana au kafiran ko musulmi ne ko kafir wala yustata ba za a karɓi tubansa ba. wa qala asbahu yuqtalu ala kulli hali ko me ya faru sai an kashe shi ko ya tuba sai an kashe shi ko bai tuba ba sai an kashe shi. in ya tuba to kisan da za a yi masa daban ne na haddi ne in bai tuba kuma na kafirci shi da bambancin su amma ko da hali sai an kashe wanda tabbata ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai in ya tuba kisan sai ya koma na haddi za a yi masa bai bambancin haddi za a yi masa wanka za a yi masa za a yi masa in ko bai tuba ba aka kashe shi wannan kisan kuma ba gado ba takama ba sallah ba likabari ba makarantar musulmi ba addu'a ba takama ba shiga aljanna ba ko malam asbabu ce yuqtalu ala kulli halin asarra zalika a koye yake zalim aka kama shi au azharahu ko ba fili ya fito yana zalim wala yustatabu ba za ka kutubansa ba ya anna tawbatahu la tuqra don ba za a kara tuban ba me ba tsoro ne ko wani dalili ne yasa amma ba a san zuciyarsa kara tura shi lahira sai ya su haɗu da Allah ya kara masa bayani yasa kake jingina annabi abun tawaya yasa kake faɗa baƙaɗen magana akan annabi sallallahu alaihi wasallam. ala abdullahi bin abdul hakam mala abdullahi bin abdul hakam yace man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam min muslimin wanda ji ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulmi aw kafir ko kafiri ne yazo ki bayyana a gaban musulmi kucin za a kashe shi wala mustatab ba za ka fito masa ba. wannan shine abin da alqadi ya hakaito a cikin babuka da ya tiri na hukuncin da malamai suka tabbatar akan wanda aka kama shi da laifin zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya zama shaida cewa wannan shine sabon da ya tabbata a cikin littafi na dukkan malaman duniya cewa wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam a kai shi gaban kotu alƙali ya kafa kwamiti ya bincike shi a ji daga lafazinsa irin kalmomin da ya faɗa
a auna su da abin da malamai suka fassara zagi ne sai a yi masa hukunci. In ma ba a yi wannan hukuncin ba Allah zai yi. Domin kun ga a Pakistan kwanan nan BBC sun faɗa wani mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi kotu sai alƙali ya sake shi. Dan sandan da ya taho da shi zuwa kotu abin ya masa ciwo a matsayinsa na dan sanda mai kare doka. Ya ga Annabi za a zaga wai lauyoyi da ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam wai su zo suna cewa wai yana da 'yanci, shi Annabi ba shi da 'yanci, wai shi ne zaga Annabi shi yake da 'yanci. To wannan ɗan sandan da ya ɗauko shi ne ya sa bindiga ya ce shi ma a kashe shi, an je lahira a ɗasa. Shi ɗan sandan zai faɗi dalilin da ya sa ya karya doka. Shi kuma da zai faɗi dalilin da ya sa ya wanke mai zagin Annabi kuma zagin ya tabbata. Su kuma lauyoyi da ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam musulmi daga cikin su dama kafirai ba ruwan su. Musulmin ciki da suke ga cewa ba laifi ko kuma 'yancinsa ne ko damarsa ko an tauye masa dama su kuma sai su je gaban Allah su masa bayanin da suka samu bakin da za su kare da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan muka kula shi ne saƙon da aka ɗauka a duniya. Ai ta yaɗa maganganu marasa kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu da yasa suke wannan, wasu suke ai ta faɗa sai har jin ya sama. Yadda an faɗi mummuna ba za mu ji daɗi ba. Shi yasa nake gargaɗin masu social media suna yanko baƙaƙen maganganun da aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tura mutane. Irin waɗannan maganganu ba in ba a gaban alƙali ba karanta su ma hatsari ne. In ba alƙali ne ya kira ka ba da shaida ba ka hakaito bisa larura shi ma kada kana kuka faɗan lafuzan ma maimaita su yana kasa. Zaka na ga mutane suna ta yankuwa suna tura tun mutum yana jin zafi an daina jin zafi ana jingira waɗannan kalmomi da ba su da daɗin ji, ba su da daɗin saurari, ba su da kyau. Mu kiyaye duk wanda ya san yana rage waɗannan abubuwa da goge. In dai ba ƙara za ka shiga ba, kuma aƙalla ya kamata a ce mutanen Kano mutum miliyan 1 aƙalla su shigar da ƙara. A ce akwai ƙara miliyan 1 a gaban alƙali wanda mutane suke nema a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ga lokacin da za a ƙara shari'a miliyan 1. Ko mu ga yadda mutum zai sha a shari'a miliyan 1. Kowane musulmi ya je kuma ce karɓi takardar shigar da ƙara. Ka ce ina shigar da wannan ƙara ga abin da na ji ya gaya Annabi ina son a fayyace mu a kotu. An fara wannan ƙara sai a shigar da ta biyu, a shigar da ta uku, a ce akwai ƙara miliyan a gaban alƙali guda yana sauraron ta kafin miliyan 5 ta biyo baya. Ya gama da wannan miliyan. In ba haka muka yi ba, so ake asaba mana da ji, kuma asaba da yin zagi. Tun da aka kafa Najeriya zuwa yau, ba a taɓa kashe wanda ya zagi Annabi a kotu ba. Kotu ne za ta yi hukunci, amma ba a zartawa. Lokacin muna hizba mun kana mutum 13 da zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kai su kotu alƙali yanke musu hukuncin kisa, ƙarshe da an sake su. To da an gama da kotu sai a ce a kotun kuma ta sama. Ita kuma ta sama ba ta musulunci ba ce da an sai ta rushe. Kuma Ingila munafuka aikin da take kenan. Duk wanda ya zagi Annabi sai ta bashi mafaka. Ko kaga dogon wasiƙa cewa kada a kuskura a taɓa wanda ya zagi Annabi saboda sun san musulunci ba gaba ɗaya Annabi. Gaba ɗaya Annabi. In darajar Annabi ta tsaya to musulunci ya tsaya. In aka zubar da darajarsa to musulunci gaba ɗaya ya rushe. Wannan shine maqsudin maƙiya addinin musulunci da suke kai hali. Dama an gama da goma. Malamai tuna an gama zagin su. Shugabanni an gama zagin su. Sahabbai ko gashi nan ana ta zagin su. Da ahlul baiti waye rage an zagi matan Annabi waye rage dama Allah ana zagin su shine hakuri. To amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake so a kai to an kawo gudu. Daga wannan shine yakin ƙarshe. Shine damar musulmi ta ƙarshe. Daga muna kira ga gwamnati da ta yi abin da ya dace wanda Allah ya dora mata. Malamai sun zo an yi muƙabala. Abin da ake cewa babu an tabbatar da shi.
ko mutumin nan ya amsa da bakinsa duk duniya ta ci cewa ya yi abin nan amma ya janye, ya sake fitowa ya ce ya janye, kuma ya dawo ya ce bai janye ba saboda wasa da addini. Saboda haka yanzu nauyi ya fita daga kan malamai, ana saka musu da alheri su soke nauyi yana kan wanda Allah ya dora masa nauyin, shi zai je wa Allah bayani. An tsiye wanda ya zagi annabi, yanzu kuma gwamnati za a tsiye ita kuma ta zartar da hukunci. A tsiye gwamnati yadda aka tsiye shi ya faɗi bakinsa, a tsiye gwamnati ta faɗi hukuncinsa. Kuma wannan shi ne zaman lafiya. Idan mutum zai zagi annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a tabbatar ba zato ake ba tsammani ba, kiransa aka gaban malamai aka tabbatar ya yarda ya faɗa, ya fito ya gaya wa duniya kalmomin nan da na faɗa wanda suka jawo cece kuce, zagin annabi su ne kalmomin da za su ka cece kuce, ka ce wai cece kuce, wai kalmomin da na faɗa wanda suka jawo cece kuce, ka duba irin munanan kalmomi wanda ko daga bakin Abu Jahil ne, ban taɓa jin an daga na Abu Jahil ya faɗa annabi. Ka ce wai sun jawo cece kuce, da cece kucen da ya sa ka jai. To da ka Allah ka zama shaida, malamai sun yi aikinsu, al'umma sun yi aikinsu, yanzu gwamnati ake jira ta yi aikinta. In ba ta yi ba Allah zai tambayi waɗanda suke da iko yanzu da aka zagi annabi aka tabbatar da laifi da suka yi. Kuma da komai hatsari, in za ka komai ka tsira, wallahi ba za ka tsira da cin annabi ba. Mun ga wani ya zagi shugaban ƙasa an kore shi, wani ya taɓa wani an kore shi, wani ya taɓa wani an sallame shi, ya taɓa wani an mar duka, wani ma an kashe shi an yi. Da wanda ya taɓa annabi. Gwamnati tana kora, ta kori mutum ya taɓa ta, ko ta ɓace mukaminsa, wani ma a kashe kurkuku, wani ma a ɗaure shi. Duk wanda yake da alhaki akan yin wani abu a taɓa annabi ba, wallahi sai Allah ya wulakanta shi. Ko zai ga shugaban Faransa. Shugaban Faransa ba shi ya zage ba, a gwamnatinsa aka yi zage. Ba shugaban Faransa ne ya zage annabi ba, wani da ya zage annabi shi shugaban Faransa ya goyi baya. Shi ba musulmi ba ne, amma sai da Allah ya kawo wani kafiri dan uwansa ya hana masa mali. Wanda ba taɓa yau shugaban ƙasa a duniya na gani mutum ya sa hannu ya zabgawa ya kwaftawa ya fara wa shugaban ƙasa mali, ba taɓa ba. Saboda Allah ya wulakanta shi a gaban jama'a tun a duniya. Kuma aka ji alƙali ya ce yadda ka ce shi mai zagin annabi yana da ƴanci, shi ma yana da ƴanci ya bane ka. Don haka ya yi rashin ladabi da ya bane ka ya ta yi shekara biyar. Wani ya ce ina ma ni ma zan zauka masa ɗaya, ni ma a kai shekara 8. Allah ya wulakanta shi. Ba komai ba saboda an zagi annabi. A gwamnatinsa ya fito ya ce mai zagin yana da ƴanci. Shi ke na abin da yi, ko shi ba musulmi ba ne dama, bai ba da annabi. To balle mu musulmi. Saboda haka duk wanda ya san akwai nauyi a kansa ne ya magana ko shigar da ƙara. Ina ƙungiyar lauyoyin musulmi? Kuna kallo ga lauyoyi nan kafirai da murtaddai da fasikai sun zo suna cewa za su shigar da ƙara su kare wanda ya zagi annabi. Ku me amfanin karatun lauyan da kuka yi? Me yasa ba za ku je kwana da ƙara ba? Me amfanin musulmi ba za ku fito mu shigar da ƙara ba? Mu ga abin da alƙali, in alƙali ya ce ya zartar da hukuncin kisa kan ma a yi, mu dai a zartar. A dai ce an samu mutum da laifin zagin annabi an masa hukuncin kisa, ko a kashe shi ko ka a kashe shi, hukunci ya tabbata a kansa, Allah shi san da zai ci. Amma a bar shi ya tafi, buɗe wani gobe ne ya ƙara. In kuma masu yin suka yawa, to sabawa za a yi. Allah muna roƙonka ka zama shaida mun kuɓuta daga abin da ya faru. Allah ba ruwan cikin masu zagin annabi. Allah mun goyi baya ba, ba mu murna ba, ba mu farin ciki ba, ba mu yarda ba, kuma yi abin da za mu iya a matsayin mu. Allah ka zama shaida. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وقوموا للصلاة.